Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma 'yan uwa 'yan Nijar barkanmu da warhaka. Da fatan mun yi cikin ƙoshin lafiya, muna yi muku fatan alkhairi a duk inda kuke a faɗin duniya. Wannan shine ayyukan da sojojin ƙasarmu ta Nijar suka gabatar daga ranar 15 ga watan zuwa 21 gare shi, inda sojojin ƙasarmu ta Nijar mazandaga suke samun gagaruman nasara dangance da 'yan ta'adda, dangance da miyagun da suke kawo mu ɓata gari a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar, dangance da mutanen da ba su ƙauna ƙasarmu ta Nijar ta kwana lahiya ta tashi lahiya. A cikin wannan lokaci sojojin ƙasarmu ta Nijar mazandaga sun samu gagaruman nasara musamman ma a yankin Tilaberi, inda suka samu gagaruman nasara ga 'yan ta'adda, wanda rundunar sojin saman ƙasarmu ta Nijar ta yi ƙoƙarin kai ma 'yan ta'adda babban farmaki, wanda haka ya bayu ga damar samun kashe 'yan ta'adda da dama a cikin wannan yanki na Tilaberi. Sojojin ƙasarmu ta Nijar mazajen daga a koda wani lokaci suna tsaye domin ƙasarmu ta Nijar mu kwana lahiya mu tashi lahiya, inda yasa sojojin ƙasarmu suke ba da ƙoƙarinsu wajen ganin cewa sun kare wannan ƙasa tamu ta Nijar. Waɗanda suka yi shahada a cikin wannan aiki nasu, Allah Ubangiji ya ji ƙansu kuma ya kare su, ya haɗa su da aljanna mafificiya. Su kuma iyalansu Allah Ubangiji ya ba su haƙuri da dangana da jin cewa 'yan uwansu majajensu sun mutu ne kuma sun yi shahadarsu ne wajen kare ƙasanmu ta Nijar. Nan take shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, President de la Republique, General Darme Abdurrahman Chani, inda ya isar da saƙon ta'aziyyar shi ga iyalan waɗannan mamata waɗanda suka yi shahada a kan ƙasanmu ta Nijar. Shi ma shugaban sojoji, General Darme Salifu Modi, shi ma bai yi ƙasa a gwiwa ba, inda ya ba da ta'aziyyar shi ga rundunar sojojin ƙasarmu ta Nijar da kuma iyalan waɗannan sojoji da suka rasa rayukansu. Har iya yau, sojojin ƙasarmu ta Nijar mazandaga, inda al'ummar ƙasar Nijar suke ci gaba da yi musu addu'a da fatan Allah Ubangiji ya kare su da kuma ya ba su nasara akan miyagu da 'yan ta'adda da ɓata gari waɗanda ba su ƙaunarsu ga ƙasar Nijar ta kwana lafiya ta kuma tashi lahiya. Babu dare babu rana, sojojin ƙasarmu ta Nijar suna aiki tuƙuru domin ganin cewa ƙasar Nijar ta samu tsaro mai inganci, ta samu kwanciyar hankali, kamar yadda sojojin ƙasarmu ta Nijar suke ci gaba da samun nasara wajen kare miyagu da ɓata gari da 'yan fashi domin ba su fantsama ba a cikin ƙasarmu ta Nijar. Wannan yana daga cikin babban aikin da gwamnatin Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP ta samu a gaba babu dare babu rana, ganin cewa ƙasarmu ta Nijar sai ta kwana lafiya da ikon Allah ta tashi lahiya. Don haka sojojin ƙasarmu ba za su yi ƙasa a gwiwa ba wajen zaƙulo mugu a duk inda yake a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar, wajen samun labari cikakke a kan miyagun mutane waɗanda 'yan ƙasa ba su yarda da su ba, ba su kuma yarda da alaƙarsu ba. Wannan yana ƙara ma jami'an tsaronmu ƙwarin gwiwa, domin ta haka suke samun damar fatattakar 'yan ta'adda a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar, inda suke samun damar kama miyagun mutane waɗanda suke fasa ƙwabirin kayayyaki, musamman ma man fetur, wanda gwamnatin ƙasarmu ta Nijar ta hana huta da shi. Shi yasa a koda wani lokaci babu dare babu rana, sojoji suna iya ƙoƙarinsu domin kama dukkan wani abu da aka gani wanda ya shafi man fetur. Ta haka ne wasu miyagu suke amfani da shi, suke kai ma miyagun da suke kawo wa ƙasarmu cikas,
suke kai ma miyagun mutanen da ba su ƙaunar su ga ƙasanmu ta kwana lahiya, ta tashi lahiya. Rundunar sojojin ƙasanmu ta Nijar a koda wane lokaci suna nan tsaye tsayin daka akan ƙasa, babu dare, babu rana, a kowace jiha, a kowane yanki na ƙasanmu ta Nijar. Sojoji suna aikinsu iya ƙarfinsu. Don haka al'umma 'yan uwa 'yan Nijar, wajibinmu ne mu raka su da addu'a, wajibinmu ne mu ba su cikakken labarin abin da ba mu yarda da shi ba, wajibinmu ne mu ba su haɗin kai da goyon baya a kan binciken da suke yi a kan miyagu. Wajibinmu ne al'ummar Nijar mu kama musu, mu kuma ƙara sanar da su abubuwan da ba su sani ba, domin sai da ɗan gari ake cin gari. Don haka kar mu yarda, kar mu ba da haɗin kai wasu miyagu su dinga amfani da mu a kan ƙasanmu ta Nijar. A kowace hanya muka samu labarin ire-iren waɗannan miyagun mutane, mu yi ƙoƙari mu sanar da jami'an tsaron ƙasanmu, domin su ne za su ba mu kariya, su ba ƙasarmu tsaro a ta kowane lungu da saƙo na faɗin ƙasanmu ta Nijar. Ya ku 'yan uwa 'yan Nijar, aikin da jami'an ƙasanmu ta Nijar suke yi, suna yin shi ne ba don komi ba, sai don su kare ƙasarmu daga barazanar 'yan ta'adda, daga barazanar mamayar da ƙasashen yamma suke ƙoƙarin su yi mu ta wani fanni. Ya ku 'yan uwa 'yan Nijar, ba mu da wata ƙasa da ta wuce ƙasar Nijar. Wajibin kowane ɗan ƙasa ne ya sauke cikakken haƙƙi a kan shi, domin ba jami'an tsaron ƙasa labarin abin da ba mu yarda da shi ba, abin da ba mu amince da shi ba, domin ta hakan za su samun damar ɗaukar mataki a kan abin, sannan a ci gagaruman nasara a kowane ɓangare na ƙasa. Ya ku 'yan uwa 'yan Nijar, sojojin ƙasarmu ta Nijar mazajen daga, a koda wane lokaci suna rasa rayukansu wajen kare ƙasarmu ta Nijar. A koda wane lokaci suna haɗuwa da cikas wajen kare ƙasarmu ta Nijar. To me zai hana al'umma 'yan uwa 'yan Nijar mu ci gaba da yi musu addu'a, sannan mu ci gaba da yi musu goyon baya, mu ci gaba da ba su haɗin kai, ta haka ne za su ƙara samun nasara a kan miyagun mutane da suke so su dinga kawo wa ƙasanmu farmaki a cikin wannan tafiya ta gina sabuwar Nijar ɗin ƙasanmu. Shugabanninmu suna ƙoƙari domin su ga cewa sun wadata jami'an tsaronmu da kayayyaki na zamani domin su samu labari daren sanya mankin inda suke, da bin ƙwaƙƙwafin labarin abin da suke so su aikata, da bin ƙwaƙƙwafin labarin abin da suke so su yi, da ma waɗanda suke yi ma ƙasa zagon ƙasa abin da ya shafi fannin tsaro. Ya ku 'yan uwa 'yan Nijar, sojojin ƙasanmu ta Nijar suna ci gaba da samun nasara domin ganin sun kama 'yan ta'adda miyagu a kan ƙasanmu ta Nijar. Suna ci gaba da samun nasara domin ganin sun kama miyagun mutane waɗanda ko da wane lokaci suna fasa ƙwabirin kayayyaki a kan abin da gwamnatin ƙasanmu ta hana. Shi yasa jami'an tsaron ƙasanmu ta Nijar ba za su yi ƙasa a gwiwa ba, sai sun zaƙulo sun kuma kamo waɗannan mutane a duka inda suke. Wajibinmu ne 'yan ƙasa, haƙƙi ne cikakke gare ka, a matsayinka na ɗan ƙasar Nijar cikakke mai kishin ƙasa. Wajibi ne ka ba jami'an tsaro cikakken goyon bayan da ba su labari abin da ka ga baka yarda da shi ba, abin da ka ga baka amince da shi ba a duk inda kake a faɗin ƙasanmu ta Nijar. Su kuma jami'an tsaro za su yi ƙoƙarin ɗaukar mataki. Don haka ku yi amfani da waɗannan lambobi da kuke gani. Sojoji suna da lamba mai 40-40, Gendarmerie National suna da lamba mai 40-00, Police Garde National suna da lamba mai 280, Police National suna da mai lamba 83-83. Ya ku al'ummar Nijar, ɗan ƙasa na gari shi ne zai iya ba da gudunmuwa wajen kare ƙasar shi daga miyagun mutane. Allah ya ɗaukaka Nijar da al'ummar Nijar.